Najeriya manyan mu suke samu muna ta kokawa. Ƙasa ta ce amma yau ta zama abar tsoro. Najeriya manyan mu suke samu muna ta kokawa. Jawabi wanda zan yi akan manyan kasatawa sun samu muna ta kuka, ku dube ni duk na yi rudewa. Mun zama kamar bayi suna sanya mu muna ta shekewa. Mu ɗau gaba da juna akan fa siyasa ku yi dubawa. Talakawa muna wahala su kuma suna ta shanawa, da 'ya'yansu sun manta shafin mu san ba su dubawa. Sun ce fa mu killace kayukan mu gidaje mu zaunawa, mu ba da coronavirus ba amma mu suka yo azabtarwa. Ƙasa ta ce amma yau ta zama abar tsoro. Najeriya manyan mu suke samu muna ta kokawa. Suna can ko da yaushe liyafa su ta haɗawa, mu kuma muna cikin damuwa yunwa ta samu ruɗewa. Sai faman mutuwa muke yi su kan ba su dubawa, tallafi an ba mu su ko dai sun dannewa. Rabbu sarki na kaiyo yayewa, wannan hali da yau mu muke Allahu kayo dubawa. Dukkanin mai hannu a cikin zalunci kai kaudawa, domin kai ne ya zuljalali du'a'i na ka karbawa. Ƙasa ta ce amma yau ta zama abar tsoro. Najeriya manyan mu suke samu muna ta kokawa.